Wannan ma na ɗan iska ne da ka ajiyewa ya shanye anya ba haran nan koko ba ne ba? Koko wannan yaran ina jin. Gagga. Kallin nan nawa. Kai koko! Kage munafiki. Zubo min ruwan nan. Zubo min. Ka zuba ruwa! Mutum mara bambam ba. Koko! Koko! Saboda mun dan bakaudiyan mata ne kai. Jakara wai kai mai zama kayan zaman lafiya ne. Haba jakara. Lafazi taurare ni nan lafazi. Wannan faɗan wanka ne. To saboda Allah dan kana dan wala daga cewa me fa mawai? zubar ruwa in wanke hannun ci abinci da kyar na nemo kuɗin ya ji abincin ya ji kayan Dakata. Ke kuma ɗaka ji. Daga cewa zuba mu ruwa me kawa ka? Aka fa ya ce kwana zuba maka ruwa fa na ce in zuba maka ya ce min kuma dan na zuba mai ya ce. To ya wuce ne. Ya wuce dakata. cuci rayuwata. Ni da ban yi sallah ba. Ga wannan cika mu ita. Cika maka ita? Cika mu ita. Cika ma ita ba komai. Cika ma ita. Cika mu ita kawai. Fakat kaga abin da ya mun ka karyata ni. Wayo guguna. Ta amma wannan yara anya sa rayuwa. Wallahi to yaro ne aka yi masa kaciya. Shi ne ya to yana ta kuka. Sannu ka ji ɗan yaro. Kai, da na latsa shi. Sannu ka ji kaciya aka mihi. Lallai kuwa Allah sarki. Tun da dai kaga kai na san ka, to taimaka ka balla masa gaba. Allah bai gaba ba. Yi mana. Allah bai gaba ba komai. Ba kai ku yanzu kuwa alƙur'ani ta. Kai! Kai! Wayo. Kaga Allah bai gaba ba. Dan wawiye ina ne kai an ce Allah ma gaban rake zaka tashi ka balla ma. Ai da can ka dai Allah bai gaba ko? Ka ce da balla ma gaba ko?